law kana hubbuka sadiqa, inda wato san na gaske ne da ainihin wato ainihin da'ar ita ce so, abin da yake yi yace kai shine zaka, wannan shine wato ainihin da'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine, amma waccan wato ainihin al'amari ba wato ayar ba mahallinta bane ba. Hadisi ya tabbata, kawai kai kokari ka bi, domin wannan ita farilla ce, ita ko wannan nafila ce kake yi. Shikenan daga an tada farilla babu zancen wato ainihin nafila. An fara ka cire ka bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba shakka niyyar wannan taka innamal a'malu binniyat, wataƙila za ka samu ladan ma wato ainihin ita wannan nafilar da kai niyyar, wannan kayi wato ainihin, amma ka kiya abu na farko ka sa a mashi umarnin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan baka yi hankali ba kuma abin da za ka rasa na farilla ita da baka same ta ba, babu ita. Yanzu ƙarshen ta ma suratul fatiha ba za ka samu ba, kan ka ƙare an yi da sauran. To ji abin da za ka yi asara a cikin wannan farilla, ka yi asara ma takbiratul ihram kawai asara ce, asara ce, domin da ni da na shigar da liman da takbiratul ihram da kai da ka zo ka bayan wato ainihin ana cikin suratul fatiha da wanda ya zo bayan an ƙare fatiha, dukkanmu mun samu jam'u, amma mi ladan ba ɗaya ba ne. Muna fahimta? Ka ji wannan kuskure ne, duk kuskure ne. To haka ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda suka imani, ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum, kada ku yarda ku ainihin wato bata ayyukanku. Innal ladhina kafaru, lalle wa'inda suka kafarta, wa saddu an sabilillah, suka kauce ma wato ainihin hanyar Allah, ko suka toshe ta yanda za a fahimci addinin Allah, thumma matu, sannan suka mutu, wa hum kuffarun, akan wannan wato ainihin aiki nasu na kafirci, na shirka ko na munafinci, Allah ce falan yaghfir Allah lahu, zancen gafara ba ta taso ba, ba za a taɓa gafarta musu ba, babu zancen gafara. Shikenan in ka taya haka, to zaka shiga wuta ne, zaka dawoma a cikin wutar jahannama. Allah ce fala tahinu, kada ku ainihin wato yi rauni, kada ku yi ragwanci, wa tad'u ila salmi, yanda wato ainihin za ku kirayi wato sulhu, ko kuma kada ku kirayi wato ainihin ku ce ayi sulhu, kada ku yi rauni har ku dinga kiran wato ainihin wato yin sulhu. Wannan ana zaburar da musulmi ne, ana zaburar da mu'minai ne, ta yanda wato babu zancen sulhu ga kafiri, babu zancen sulhu ga munafiki, babu kuma zancen ka yi rauni ko ka zamanto rago gaban kafiri ko gaban wato ainihin munafiki, babu wannan. Musulmi ba a san shi da wannan ba, ko ka mishi sako-sako, ka mishi kace a bi a hankali, wannan babu zancen bi a hankali. Babu zancen aqida, harkar aqida, harkar wato ainihin tauhidi, babu zancen abu a hankali. wala tahinu wa tad'u ila salmi wa antumul a'launa, alhali ku ne a sama, inji Allah, ku ne wato ainihin a sama. Kina kaga babu zancen wani sako-sako, kar ku mai da kanku ƙasa. Musulmi mu'mine, kada ku mai da kanku ƙasa, ku tozartar da kanku, alhali ku ne Allah ya dora a sama. Mafiya da musulmi me yasa suke mai da kansu baya? Saboda ba su san kimar musuluncin nasu, ba su san kimar addinin nasu. Kaga da addinin naka na musulunci, kana musulmi, amma wato ainihin wani abu ya gama ka da kafiri ko wani mushriki ma, ko da abu cikin harka na yau da kullum na aiki, ka dinga wai ɓoye musuluncinka, ka dinga ɓoye aƙidarka, to kaga wannan akwai matsala, akwai matsala. Amma shi yana bayyana wato kafircin shi, zai bayyana muku kafircin shi a gurin da sauransu, ko gurin reunion ne, ko gurin wane ne, ana wani ɓoye lokacin sallah yi, ƙiri-ƙiri ku ce wato lokacin sallah a je a yi sallah, ana nana ɓoye-ɓoye. Ko musulmin ne, ko ku ne masu yawa a gurin, a garin naku kuma, in can ƙasar ka ta yi wannan ba wani wannan bane, su ne suke da iko, amma ƙasar ku, ƙasar musulmi, wani kafiri ya zo ɗora muku wata doka, kaga duka wannan akwai rauni, akwai raunin wato ainihin fahimtar addini. Allah kiyaye. Allah ce wa antumul a'laun, alhali ku ne wato ainihin a sama. Wallahu ma'akum, Allah yana tare da ku, Allah yana tare da ku. Wannan ma'iyya ce khassa. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum, wannan ma'iyya khassa. Allah yana tare da wato kowa, ma'iyya amma kenan, wanda kowa da kowa Allah yana tare da shi.
cikin al'amuranka, cikin zuwa da zawarka da komai da da kafiri da musulmi da kiyashi da kai kare da wato da mutum, dukka wannan Allah yana tare da kowa. Muna fahimta? Amma yana tare da mi da ilimin shi da wato ainihin ganin shi